Siman, ya haƙuri, ya haƙuri. Ta halin da yake ciki zai rike abuna. Ya haƙuri, yawa. Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina son shi. Hakan da suka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Na gode wa Allah. Kan ba na ce ki haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki haƙuri. Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka. Na ce ki haƙuri. Allah ya maka albarka. Thank you. Thank you. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri Siman, ya haƙuri. Akwai cosmet ɗinka ma suna son su zo su gaida ka, ka zauna don Allah, ya haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri zauna. Hussein na ce fa take maka magana yawwa, don Allah zauna Siman. Don Allah ka zauna, don Allah. Jama'a ku tafa mishi. Now she be the only person where they fit understand them. And now she be the only person where him they understand. Oh, how many of us go get luck, get this kind of wife? How many of us? Some women, one year, they don't work out go. This one said, we no resemble something where you go ever escape. 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years. Kai, how about Allah? Let's appreciate this woman. My brothers, my sisters.